yana cikin abinda yake wa'azi ga al'umma, yake kuma jawo waɗanda yake ba musulmai ba zuwa ga musulunci. Aikata kyakkyawar ɗabi'a da ita ce ake koyi da mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya yaƙi ba ne da yaƙantar mutane ta kashe su da kinginsu, a'a ya sufanci al'umma da kyakkyawar ɗabi'a. Ya tabbata hadisin Abu Darda'i ya ce manzon Allah ya ce babu wani abu wanda yake mafi nauyi a cikin mafi nauyin mizani gabawa irin husnul hulqi, kyakkyawar ɗabi'a, wato ita ce mafi nauyaya mizanin bawa a ranar alkiyama a cikin ma'auninsa, kyakkyawar ɗabi'a. Wanda hadisin Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mafi yawan ma yadkhilun nasa fil jannati husnul khulqi, mafi yawan abinda yadkhilun nasa yake shigar da mutane fil jannati a cikin aljanna husnul khulq, shine kyakkyawar ɗabi'a. Na biyu ya ce mafi yawan abin da yake shigar da mutane a wuta shine alfammu wal farj, wato baki da farci. Kaga baki magana kenan tana daga cikin mafi yawan abin da ke kai mutane wuta. Sai farji, saka farjinka inda bai halasta ka sa shi ba, kaga kenan aiki na alfasha. To yana waɗannan ababe guda biyu su ne mafi yawan abin da ke kai mutane wuta. Baki wannan naka da shi ne ake shiga Islam, da shi ne ake hita musulunci, da shi ne ake aibanta mutane, da shi ne ake cin huskar juna, da shi ne ake ma juna sharri, da shi ne ake giban mutane, da shi ne ake mutane ƙarya, da shi ne ake mutane ƙazahi, da shi ne ake ƙirƙire. Wannan baki naka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wato girbe-girben harsunan ku su ne waɗanda suke kifa zozanyar hancin ku a cikin wuta. Abinda harshen ka ya girbo ya faɗa yana daga cikin abinda yake kifa mutane a cikin wuta. Yau mutanen da ya kamata a ce suna da kyakkyawar ɗabi'a musamman a wajen maganganu, yau su ne ke da mummunar ɗabi'a a wajen cin huska, a wajen ƙazahi, a wajen sharri, musamman wajen karantar da al'umma. Bai dace ga wanda ya kamata a ce yana da kyakkyawan ɗabi'a shine malami, yau a ji shi shine yake cin huskar malami, yake ma malamin sharri, yake zagin malami. Duk da waɗanda muke ta gani muna iya cewa kila masu rosa addinin musulunci ne. Ai ɗabi'a ta karantarwa addinin musulunci ba ta sanya musulmi ya rika cin huskar ɗan uwanshi musulmi ba. Yana daga cikin abin da ake son da harshen ka siffantu da kyakkyawar ɗabi'a da maganganu masu kyau. Ko a da'awa in kana son ka tallata addinin ka na musulunci, wanda yake kuskure akan addinin musulunci ya fahimce ka, to ka siffanci wannan mutum da kyakkyawar ɗabi'a. Wallahi sai ka tallata mai addinin nan na musulunci, sai ka tallata mashi aƙida kada ainihin abin da kake son ka jawo hankalinsa da shi. Amma yau ka zo ka zagi wancan, ka la'anci wancan malami a addinin musulunci, ka ci fuskar shi, ka zage shi. Don Allah abin da kake son ku fahimci juna da shi ya za a yi ku fahimta. Musulunci kyakkyawan ɗabi'ar da ya koya mana girmama malamai, ko da malaman Yahudawa ne manzon Allah ya ce ku girmama su. Yana daga cikin yaƙi aka ce kar ku yaƙi
malaman yahudawa kar ku kashe tsofaffinsu. Ana son waɗannan mutane a mutunta su, a girmama su, a zauna da su ta yadda za a fahimci juna. Wallahi malam, ba sai na kama suna ba, akwai wani babban malami wanda profesa ne kuma malamai sun san shi da ilimi. Naga wani malami ya fito yana ce mai daƙiƙi jahili, wanda bai san abin da yake ba. To mu ɗauka wannan profesa ya yi abin da yake na kuskure ko ya saba ma fahimtarka, to yanzu ya za a yi fahimce ka? Kai wa aka ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati har ya zuwa ƙarshen ayi. To yanzu wannan malamin da kake nuna mai abin da yake a kai ba daidai ba ne, ka gama zagin shi, ka gama daƙiƙantar da shi, ka gama wamtar da shi, ka ci huskar shi, to ya za a yi fahimce ka? Saboda haka harshe sai an kiyaye asifatu da ɗabi'ar da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mu siffantu da ita, yake a kanta, innaka la'ala hulqin azim. Wallahi ina ga idan za ka girmama mutum, ku zauna ku fahimci juna, ka zo mai da magana ta tausasawa, wallahi zai saurare ka, zai saurari abin da ka zo masa da shi, kuma zai girmama abin da ka zo mai da shi. Amma ka gama cin huskar shi. Kuma a social media mun gane ai, to ɗabi'a kyakkyawa na daga cikin girmama ma'abuta hurhura, girmama ma'abuta ilimi, girmama ma'abuta wani matsayi. Wannan yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da al'ummarsa a cikin wannan. To yau mun koma ba wannan ake ba, malamai wa iyazu billah, da mutum ya tashi yanzu yana daga cikin mummunar ɗabi'a zagi, yana daga cikin mummunar ɗabi'a cin huska, yana daga cikin mummunar ɗabi'a tozarci, yana daga cikin mummunar ɗabi'a sharri, yana daga cikin mummunar ɗabi'a ƙaryata abokin maganarka, yana daga cikin miyagun ɗabi'u ne mazmuma wanda musulunci ya yi nesa da wannan, ya haramta mana su. Yau za ka jin zagi wanda jahilin ma wawa shi ne wanda za a rika jin zage-zage na hitowa daga bakin shi. Dan zagi na daga cikin kaba'ira, manzon Allah abin da ya gaya mana kenan, min akbaril kaba'iri an yal'ana rajulu walidayhi ila akhir. Hadisi ne ruwayar ta Bukhari. Yana haka kuma sibabul muslim fusuqun, haka manzon Allah ya faɗa. To sai a zo a hau mumbarin wa'azi, a ambaci suna, a zagi wanda ake son a zaga da sunan wa'azi. Dan Allah, yaya za a yi wannan mutum ya fahimci ka, kuma ka kama sunan shi, ko ka kama magana da ya ba daidai ba wadda ta saba ma shi, ya san da shi kake kuma kana zagin shi? Wannan ba daidai ba ne ba. Musulunci bai koyar da masu da'awa yin haka ba. Abinda ma musulunci ya koyar da su nisanta da irin waɗannan miyagun ɗabi'un. Hakanan abinda musulunci ya koyar, ka girmama ɗan uwanka, ka girmama ma'abucin girma, ko da ba musulmi ba ne, kamar yadda na faɗa baya. Mu duba mu ga yaro ɗan aikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma rashin lafiya ta same shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gansa, ya tambaya, aka ce yaron nan bai da lafiya. Ya ce ma sahaban shi su tashi su raka shi gidan yaron nan dan ya dubo shi. Ya je gidan yaron nan, iyayen shi ba musulmi ba, ya nemi izinin su ba shi izinin ya shiga ya ga yaron su. Suka yi masa izini, suka ga irin karimci. Yau ga Muhammad daga bakinsu. Dan wallahi ni ban iya kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi nake ne in ce Muhammad. Annabin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya zo yau gidansu, shugaban halittar duniya. Suka yi masa izini ya shiga, ya sami yaron nan a kwance ba shi da lahiya, ya nema masa sauki, ya tallata mai addinin musulunci, ka musulunta mana ka samu rahama. Yaro ya daga kai ya dubi iyayensa,
guda biyu a tsaye suka fahimci abin da yaron su yake ne, suka ce to tunda Muhammad ya ce kamar yadda suka faɗa ka musulunta mana. Wannan karancin da suka gaya masu shi ya sa ba su yi jayayya ga ɗansu ba, duk da su maƙiya addinin musulunci ne. To haka da'awa take, haka kuma ake son musulmi ya girmama mutane. Amma yau ka wulaƙanta mutum kuma wai so kake dawo aƙidanka, ko so kake dawo bisa ga abin da kai kake ganin gaskiya ne. Wannan ba tallata addini ba ne ba, watsa addini ne. Ina jawo hankalin kawunan mu yi da'awa, musamman malamai. Ba sai na kawo ɗan abin da na sani ba, sun sani. To wannan abin da suka sani akan alkur'ani da hadisan manzon Allah, don me muke nisan da kawo da irin waɗannan ababe? Yana da kyau mu dawo, mu dubi Allah, mu dubi girman Allah, mu taimaki addinin nan na Islama.